wani bawa, kai ne kake bayarwa da ɗan tauhidi, ƙasa na ƙara tsayawa, ka bani sabati, la na yo ɗaurewa. Allah ka ƙara salati abun saman zan tsira, walidai da ali na gaida tushen gyara, har ma da sahabu sannan kuma su ishara, abu abdullahi domin a samu tsira. Aya babu balla na fushin maza manzan Allah, yabo na kazantai barintawa kuma har abada. Tilas ko ba a so in gaida auliya wallahi, cikin harkokinmu su ne suke mana duk sharhi, ƙoƙarin da suke malam abu mai biya wallahi. Auliya wallahi suna gyara mana ayyuki. Aya babu balla na fushin maza manzan Allah, yabo na kazantai barintawa kuma har abada. Assalamu alaika soyi rasulillahi, dole in yi in ƙara sallama akai ziljahi, ya abul zahra'u kulillahi mai tsarkin ruhi, na ƙaunar ka daban kashi ɗai zan yi. Annabi kai ne kaɗayanta daga Allah dai sai kai, kai ne kai bauta tun sai shi kuma sai kai, na faɗa na ƙara da san ka kowa zai kai, ku zuba in binne ya amshi a ƙara kai da kai. Aya babu balla na mijin maza manzan Allah, yabo na kazantai barintawa kuma har abada. Annabi ne ya bauta duk da ya san tsira, shi ne a cikin bayan Allah ba shi da gyara, shi ne ka gargaɗi kuma shi yayi bishara, shi kaɗai ya ba Allah kun ji ku yo saurara. Aya babu balla na mijin maza manzan Allah, yabo na kazantai barintawa kuma har abada. Shi ne zo a jahiliya ya kora kafu jahala, shi ya cinsa wa zakatu suka san aka san Allah, shi ne sanya wa halittu duka tsoron Allah, ku ji bayan Allah aikin manzan Allah. Annabi ɗai ya yi bautar ba wani wanda ya yi ta, a haɗe duk bautar bayi ku sani ta sadarata, mursalai da sahabbai da tabi'a auliya mu kwanta, dukan mahalittu mu gaida bawan Allah. Aya babu balla na mijin maza manzan Allah, yabo na kazantai barintawa kuma har abada. Shi Rabbi ya sanya aiki yayi wa Allah daidai, Rabbi shi ya nufa annabi ya ɗara mai yin daidai, shi ya sa shi ma abin da ya so sai ya ga daidai. Alfarman manzanka lawo ka samu ga daidai. gaskiya da amana
takaita sai sona ya abin yabo yabanka ibadata da shi na samu dukan rabo sake bana abin fadi dan Fatima tushen